Assalamu alaikum, na zo ne da batun kauna. Dan saurare na gidi kan soyayya ta kina kuna. Ke ce na gani daga nesa kina haske tamkar rana. To sai na ga sanki a zoci har ya samu gurin kwana. Na san ke ma kin damu da ni. Dan na ga kina mini kallon alkawari. Ka samu guri a cikin raina har zuci da bakina. Kai allarke ni a soyayya ka zamo mini gata. Ƙaunar ka ta mamaye ruhi na kai ne a cikin